Assalamu alaikum. Yau kuma abin da zan nuna muku shine yanda ake shooting da kuma editing irin wannan bidiyon na reaction. Wannan bidiyon na reaction yana da sauki. Zan iya cewa a wannan class din shine mafi sauki. Wanda zamu yi class na gaba irin na interview ya dan fi wannan wahaladu da hima yana da sauki. Shi ma kansa ya kasu kala uku ne. Akwai na farko shine wanda zaka dauki waya kai reacting da bidiyon da kake kallo. Misali a cikin wanda suke da second phone. Misali a ce kana da wayoyinka guda biyu ne ba. Zaka yi kunna ɗaya misali haka ina shooting ba. So in ka tashi kana kalli gaban kyamara ka haka. Sai ka dan juya haka ka samu wani gu in kana da traffic guda biyu sai ka aje duka wannan waya ta second phone dina sai ka aje haka yayin da kake kallo kar ka kalli center camera kenan sai kana kallon bidiyon haka sai kunna bidiyon a wannan wayar kenan masani ko kuna kallon ta cikin camera sai kunna bidiyon a wannan wayar kai kuma kana kallo haka sannan kana recording da wannan wayar so yayin da ka gama in aka abin dariya kai dariya ka hewa in aka abin da aka ka gama hiwarka sai ka yanke shi yayin da ka dauka ka je zaka editing wannan zai kuma ka sauki so dauka da biyu kuma shine daukan da baka da second phone a ce baka da wata iya wayan da kake shooting ne kawai to abin da zaka yi shine zaka shooting bidiyon kanka da kanka shi ma ba za ka kalli kamera ba zaka dan kalli gefen kamera hakan nan in dai ba wani abu akai da dariya wanda zaka jiyo kai mutane magana ko kai mutane tambaya kamar yadda nake a bidiyo na za ka kalla haka misali kana kallon haka shi wannan wanda baka da wata waya fa kenan waya ɗaya ne kawai da kai in ka kalla haka sai kai kaman sakan 5 kana kaman sauraro kenan kana dan bidiyon dariya ne sai ka kaman sakan 5 a samu sakan 5 dai mai kyau wanda za ka yi kawai kana sauraro ne haka ba tare da ka ƙibta ido ba saboda in aka samu bidiyo mai tsayi za ka iya dubulin wannan gun kai dubulin wannan gun zai zama kan bidiyo mai tsayi sai kuma still a cikin bidiyon a samu gu kamar sakan 5 wanda kake dariya misali aka wani abu sai kai dariya aka yi dariyan nan so shi ma wannan za ka iya samun bidiyo mai tsayi wanda kuma kai wannan bidiyon da kai shooting dan gajere ne wannan za ka ajiye shi ne duk wani bidiyon ka za ka yi ta amfani da shi ba buƙatar sai ka yi shooting kullum ko kuma za ka yi shooting irinsa da kaya kala uku kun gane ne so ga wannan bidiyon bari muku misali da shi wanda nuna muku da gaban screen wajen editing zan nuna muku yanda za ku yi amfani da shi kura akan bidiyon wanda idan ma wancan mai wanda kake da waya biyu ne ka kalli bidiyon ya za ka kai editing ɗinsa idan kuma wannan kalan wanda nuna muku yanzu wanda iya waya ɗaya ne da kai shi ma za ka yi kai editing ɗinsa yanzu abu na farko bari shigo da duka bidiyo guda biyun wanda za mu ɗora na reaction ɗin kenan sai nuna muku abu na farko zan ɗauko bidiyo na sai na shigo da shi gashi na shigo da bidiyo na riga da so ya zo a landscape na YouTube sai mai da shi in TikTok za ku gashi na ya ƙara tsaye sai in taɓa shi sai in saukar da shi ƙasa ok so abu na gaba yadda da zan shi ne ƙara shiga wajen plus ɗin nan na nan gefen sai da shigo da bidiyon da nake so zan yi reacting aka yi kenan wanda aka yi abin dariya ina ga ina da wani bidiyo last time kamar wani bidiyon na madugu da yake wata katobara bari zan yi postin ɗin bidiyon a facebook sai ku je ku duba ku ga ƙoƙarin da bidiyon kenan so ina yanke shi haka zan yanke farko kun ga screen recording din shi ne da iPhone saboda screen recording na iPhone yana da karfi sosai so ba buƙatar downloading wani lokaci kawai yasa nake screen recording so kun ga screen recording ne zan matsa iya inda bidiyon ya fara sai na yanke shi haka sai na ƙara taɓa shi sai na zo wajen cropping sai na saka wannan sakan Instagram din sai na ɗan yi zooming din shi wannan rubutun na buƙata sai in bar shi haka so wannan shi na madugu sai in tura shi sama kun ga wancan nawa na so kada shi kasa so abu na gaba shi ne zan taɓa wajen wannan switch din sai na switch din shi zai koma PIP wanda muke kiran shi overlay kenan a wasu application na editing so za ku ga nan tsakanin bidiyo na da na madugu ya ba da space da yawa to irin wannan dan space din irin nan da nake nuna muku raro shine ake rubutun da zaka rubuta wanda zai dan ja hankalin mai karantawa kun gane to amma tun da already bidiyon na madugu ya zo da rubutu to abinda zan yi a nan wurin shine yana zoom din bidiyo na sai na kule shi ya kule wannan space din kun gane maimakon haka kenan ya dawo haka na fatan kun gane so shi ma bidiyo na anan wajen kun ga ban matsar da shi na yanke iya inda na fara ba saboda iya daidai inda kuke gani a gaban screen daidai inda na rike kyamara ne kyamara ta kenan daidai inda kyamara ne zan fara shooting so zan je face wajen bidiyon madugu saboda in na goge bidiyo na a kar bidiyon madugu ya goge sai ne on linkin ɗinsa sai ne gaba daidai inda na fara bidiyo daidai inda na fara dariya bari ma go daidai inda na fara dariya nan sai in taba sai in yanke to shikenan za ku ga bidiyon madugu ya so kun ga daga nan ina karhin bidiyon madugu kun ga na yi wani ba ma'ana wajen wannan wani bidiyo ne na dauko amma kasancewar wannan albarkacin wannan gun magana muku magana dublin ba albarkacin wannan gun da na yi kusan sakan 5 kawai iya haka ne ina dariya zan iya duplicating ɗinsa kuma zai ba da ma'ana so shine za ku ga gashi nan ya zo kuma barin matsar daidai iya inda hannu na haɗu ba tun da hannu na haɗu so kun ga shikenan kun ga ya kuka ga wannan kuma duplicating ne ba asalin dogon bidiyo bane sun zo daidai inda karshen bidiyon madugu yake still bidiyon madugu bai kare ba sai in ƙara duplicating ɗin shi daidai ina bidiyon madugu kare daidai nan inda suka recording ɗina ya kare daidai nan sai na taɓa haka sai na yanke shi so kasancewar wannan wanda ake ɗora reaction ne wancan na nuna muku iya wanda za ku irin na wanda ba ka buƙatar sai kai bidiyo kenan wanda ba sa so su dinga fitowa bidiyo wannan wanda suke so su fitowa bidiyon ne so sai in shiga wajen audio din nan sai in adin din sound na dariya daban-daban ne so sai ka adin din wanda kake da shi domin ka tobarar da ke sai ku je kan Facebook domin ku bidiyon da ya kai shikenan kawai sai ne sai bin
shikenan yanda ake haɗa wannan bidiyon na reaction. So mutum yana tambaya zai iya aje mun, zan amsa masa insha Allah.